Eagle 24 garkuwar al'umma. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta janye yajin aikin da ta shiga kan garkuwa da mambar ƙungiyar. Ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara zage dantse don ceto Najeriya da al'ummarta daga durƙushewa. Rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka wani Kasur Gumin ɗan Bunduga da ake nema ruwa a jallo. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya SON ta karrama kamfanoni 30 da takardun shaidar cika ka'idar samar da kayayyaki masu inganci. Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. A yau dai muna litinin 29 ga watan Safar shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen talikai daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumban shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Ƙungiyar Yarbawa zalla ta Afenifere ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tashi tsaye don ceto Najeriya da al'ummarta daga durƙushewa gaba ɗaya. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar Oladipo Olaitandan da mataimakin sakatare na ƙungiyar Alade Rotimi John suka fitar, sun ce halin da ake ciki ya jefa ƙasar cikin wani yanayi na tsaka mai wuya da rudani. Kungiyar ta bayyana damuwarta game da ɓarnatar da dukiyar ƙasar a yayin da rayuwar al'ummar Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa tun bayan hawan mulkin gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Kungiyar ta ce waɗannan matsaloli sun ƙara ta'azzara halin da al'ummar ƙasar ke ciki idan aka kwatanta da na baya. Ta nuna damuwa kan irin riƙon sakainar kashi da halin ko'in kula da rashin hangen nesa da gwamnatin Tinubu ke yi dangane da irin illar da ke tattare da manufofin gwamnatin. Game da haka ne kungiyar ta Afenifere ta yi kashedi kan banatar da dukiyar ƙasa, tana mai cewa dala miliyan 300 kwatankwacin naira biliyan 240 kenan da aka cire na sayan jirgin shugaban ƙasa da kuma ƙarin naira miliyan 150 al'amari ne da ba za a amince da shi ba. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NARD ta janye yajin aikin da ta shiga kan yin garkuwa da ɗaya daga cikin 'ya'yanta Dr. Ganiyat Fufola. Sanarwar da kungiyar ta fitar mai dauke da sa hannun shugabanta Dr. Dele Abdullahi Olaitan da sakataranta Dr. Onduaka Christopher Obina ta ce sun janye yajin aikin ne sakamakon yadda suka lura hukumomin gwamnati sun dukufa wajen ganin an ceto Dr. Ganiyat Fufola. Kungiyar ta sanar da cewa ta janye yajin aikin bayan shafe mako guda da fara shi, sannan kungiyar ta ce mambobinta za su koma bakin aiki ne daga karfe 8 na safiyar yau Litinin. Ta bayyana cewa nan da mako uku masu zuwa kwamitin zartarwar kungiyar zai sake zama domin tattaunawa a game da al'amarin. Sun kuma yaba da yadda kafofin watsa labarai da sauran al'umma suka nuna damuwa game da halin da likitar take ciki. Wata 8 kenan da 'yan bindiga suke tsare da Dr. Ganiyat Fufola bayan sun yi garkuwa da ita tare da mijinta da ɗan uwansa a gidanta a jihar Kaduna a watan Disamban shekarar 2023 da ta gabata. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya SON ta karrama kamfanoni 30 a jihar Kano da takardun shaidar cika ka'idoji wajen samar da kayayyaki masu inganci. Babban jami'in hukumar a Kano Ado Ibrahim ne ya gabatar da takardun shaidar a madadin babban daraktan hukumar Dr. Ifeanyi Okeke. Dr. Okeke ya taya kamfanonin murna bisa samun shaidar amincewa da kayayyakinsu, inda ya bayyana cewa hakan ya nuna cewa suna samar da ingantattun kayayyaki a kasuwannin Najeriya. Ya yaba wa kamfanonin bisa cika ka'idojin da ake bukata don samun shaidar hukumar, sai dai ya buƙaci kamfanonin da su ci gaba da aiki tare da SON don samar da kayayyakin da ake bukata a kasuwanni. Masu kallo da sauraron mu, kada ku shafa kuna sauraron waɗannan labarai ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar haka: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle Radio and TV.
ko a tura mana sako ta WhatsApp a kan lamba 09012549326 ko kuma a kira mu kai tsaye a kan lamba 09029495060. A dakace mu in mun dawo labaran zai dora. Eagle 24 garkuwar al'umma. Barkanmu da dawowa. Rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun hallaka wani kasurgumin dan bindiga da take neman ruwa a Jallo a jihar Kaduna. Kakakin rundunar Air Vice Marshal Edward Gavwet ne ya bayyana hakan a ranar Lahadi. Ya ce an kashe dan bindigan ne mai suna Mustapha Abdullahi tare da wasu mutum 5 daga cikin yaransa. Bayan da aka samu bayanan sirri kan zirga-zirgar su a kusa da dajin Sabon Gida da ke kan hanyar Sabon Birni a karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Rundunar ta ce an hallaka shi ne yayin da yake tafiya da wasu mukarrabansa bayan wasu bayanan sirri da ta samu. Tun da fari sai da aka yi artabu tsakanin maharan da dakarun sojin wanda hakan ya sa suka yi nasarar hallaka shi. Gabuyat ya ce kayan da aka samu a wajen 'yan ta'addar sun hada da bindigan maharba guda 5 da bindiga mai sarrafa kanta kirar gida. Kazalika ya ce an samu harsasai da layu da layukan waya da kuma rigar wayoyin hannu. A nan kuma gwamnatin jihar Bauchi ta amince da naɗin Alhaji Haruna Yunusa Ɗanyaya a matsayin sabon sarkin Ningi. Sanarwar naɗin na kunshe cikin wata wasiƙa da sakataren gwamnatin jihar Barista Ibrahim Muhammad Kashim ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan jihar Alhaji Bala Muhammad ne ya amince da naɗin sabon sarkin. Alhaji Haruna Yunusa Ɗanyaya shine babban ɗaga marigayi sarkin Bauchi na 16 Alhaji Yunusa Ɗanyaya. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar Bauchi na da ƙwarin gwiwa kan sabon sarkin zai ci gaba da wanzar da zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban masarautar da ma jihar baki ɗaya kamar yadda mahaifinsa yake yi a baya. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwar al'umma da ɗaukacin ma'aikatan wannan tasha, sai wanda ya tace labaran Isa Sharda. Sunana